yanzu a ce kawai 5,000 ta waɗo yin ta aida ni na san me zan yi da aida da uwar ɗaki na yau ai darge za a sha in ɗan samu 1,000 ta in ɗan saya ta in na samu na ɗan saya naira 1,000 nan ta in samu kuma in yi dutin wajen 2,000 ita ma in saya ta ai ni gara wasai ai rayuwa ka zauna ba ka da ruwa ba ni ruwa ishi gara wasai mutum zai ji shi Allah rayuwa a zauna mutum bai da kuɗi ai zai ga rayuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah baka lafiya. To amma kai yaya kana tunanin da mara lafiya zaka koma baya can gefe ka je ka zauna zama ake kusa da mara lafiya ko yana da wata bukata. Sai ba ban da ruwa. Yaya da abin da nake raina min kai me ban nema a waje ka gan a cikin fagidan nan a cikin fagidan nan ko ta magana wai Allah sa 2,000 ta faɗo ina cewa ruwa ya ce shi ne 2,000 ta faɗo a cikin kuɗi na kai ba ka daina wannan tafiya ba ko a haka bane kana ji na tunda abin ya zama haka wallahi idan na mutu ba tare da kowa ya san inda yake ba to za a samu matsala don ku zauna lafiya dukiya ta ba shi kashi 50. na'am haba ai mu baba tashi cikin koshin lafiya ya fi mana abin da za ka mutu ka bari ba fatan mu ka mutu ba wanda abin ka yaya tunda haye maganar araba din mana ba ya ka ɗauki kai 30 bane abin kai 70 din kai kashi ni za ka ce in ɗauka shi 30 saboda kai dama tuntuni tun kan na zo duniya ka ci a jikinsa ni kuma yanzu nan fa nake tasa to ya mutum da ransa da lafiyarsa zai zauna yana wani rabon gado ba ina nan ba mutuwa zai ba to ni gaya maka akai so nake in mutu amma kuma ai umarni fa ai ya kamata kai ma ka bi kuma umarninsa saboda me saboda neman dacewa ko amma baba magana ta gaskiya akwai gona da yanzu ana magana kamar ana cewa ba taka wace jingina kai me gaskiyar al'amarin nan saboda in dai ana bin ka bashi to mu da ka zo ka raba mana dukiya ƙara kawai a je a sauke maka wannan nauyin tun da ranka gona ka so ka ji kan gona to ka Allah sannu baba tunda na ga in kai magana da ƙarfi abin yana damun ka raɗa mun koma menene ni in Allah so da zan kokari ga yanda za a aurora abubuwa ya raɗa ma yaya kai kadai ni ban da kunne ni ma a raɗan inji kana daga murya kana damu ina ka ce wai abin da ka rena shi zo ka maka ido wallahi kishin mace ne wallahi kishin mace ne Alhaji ai ba kama wallahi ba kama kai to ga wannan kya hau mashin Alhaji ai haka ai wannan ma ban ma biya ki ba ai wannan inda da na ganki din nan ki rinka dan shawagi ta gudan saboda ko za sake kace bus amma nan din ba sai kin taho nan ba kai shikenan sai an jima kai wallahi ba kama tashin mace ne Allah ya halitta sai ka ga mutum a ido ka rena shi amma wallahi da kun shiga filin daga sai ka nemi ka gudu wa alaikum salam ya na ganke a zaune a nan kin yi tagumi ni fa bana son tagumi a gidan tagumi masifa ce kowa ya ganke ya san kina cikin bala'i ya kina ki yi tagumi kin zauna kin shiru ga aikace a gida kina zaune ai wannan ma kanan shi ne tunda tun safa ban ci komai ba ko ruwa ban sa a baki ba ka kama ka fita sai yanzu kake da karfe 2 fa yanzu fa haba dan Allah ka gajin hakuri ake yin azumi Ada ma azumin nake ake yin azumi
Tashi da Allah ta kai min ruwa nan zan yi wanka gaba ɗaya zai. Don na karfin zan je in kai maka ruwan bayi. Daure don ni matsa. Ka tsaya ai magana ka kawo sai ka je waje na waje su suke cin kuɗin ka. Mu da muke wallahi da gangan nake sa gida saboda in na buɗe kashin wuya na sai an kirga su. To ni yake fi kashi fito da mu da kasuwarki. Cire naki kirga fitar na mu da kasuwa. Zan je maka abun kunya da waje zan je in cire gyalen kowa ya ga kashi. Mu je mana kowa ya cire a gaba wani kashi. Ni a haka na aure ki? Babu komai a cikin gidan nan bare in ɗibi ɗanye mu dafa. Kamara. To duka na za ka yi. Wallahi mu je ciki rigima yau za a yi a gidan nan. Yanan, rigar arziki fa ta haro mu. Jiya mahaifinki yake min bayanin cewar Alhaji Dauda ya zo yana da buƙatar zai aure ki. Ya kike gani? To, umma kuma waye Alhaji Dauda? A'a, wani shahararren mai kuɗi ne a garin nan. Alhaji Dauda da ake zancensa, yan nan biki san shi bane. Rigar arziki ta haro mu. Abinda nake so da ke, ko da tambayar ki ce kina son sa. Saboda mahaifinki baya son wannan maganar. Kin ji ko? To. Ki tashi ki min shara. To, umma. Ka bar ta haka mun. Baba ai na ma daure. Ka daure. Na ma gama. Kin san ba na son akoyin nan suna fita. Saboda suna fita sai su rika zuwa su da mutane bari are mana Allah ya isa. Gaskiya ne. Kowace tana daure a nan dinta. In an tashi a zuba masa abincin su. Babu dama akwai maganar da nake so ni da ke. Ina Fatima yarinyar da nake dan zuwa gurinta. Fati? Yawwa ita. To shine iyayenta suka yi min magana cewa na yi magana a nan gida ne ma tura manya domin a yi magana ganin dai mun fahimci junanmu ne da ita. To shine yanzu na ga ce bari mu faɗa miki. To kai da kake makaranta kuma za ta amfane mu gaba ɗaya. Me kai ka neman aure yanzu? Ai umma karatun ba zai hana auren ba. In Allah yadda duka za a haɗa biyan ai tunda dai akwai yar sana'a ta wadda nake wadda za ta ɗan rike mu insha Allah kuma dai ma ga wannan kiwon da muke shi ma gashi Allah ya sanya masa albarka ba komai ba. To shikenan bari ma'aifinka ya shigo in yi shigo sai mu zauna ko? Yawa baba. Ai ba zai gagara ba. Na gode sosai baba. Allah Amin. muku albarka. Amin baba. Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya muku albarka. Amin amin. Allah ya muku albarka. Allah ya sa albarka. Na gode. Kai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Gimbiya sarautar mata. Ai tunda na ji kamshi ya dan gifta na tunto kina hanya. Ya kike ya gida al'amura? Lafiya lo. Ya kowa da kowa. Hello. Kin san ita rayuwa har kullun zuciya an ce wai abin da rai yake so gangan jiki bawa ne. To tun dai ranar da kika dan wuce ina tsaye da yaro na har na tura miki shi. Ya isar miki da bukatata a gare ki. To ina fata kin gamsu. To ni da kika ganni ban zo da wasa ba. Ba wai soyayya na zo da shi na yan yau ba I love you ya wuce a. Na zo ne bayan I love you din kuma ai aure. Ni zuwa ne da gaske ina son ki kuma zan aure ki. Yawa ya kika gani? Gaskiya ni an mun miji. A'a. Ni ba za ki ga min wannan ba. Saboda na samu mahaifinki na tambaye shi ya ce ba a miki miji ba. Amma in same ki in mun fahimci juna shikenan. To ni da wanda nake so. Da wanda kike so? To, na ga da kina buƙatar shawara. Wanda kike so, ko da ke shikenan dai. Wanda kike so ya fi wannan kyau ne? Ya fi wannan kyau? Bai fi shi ba. To kuma? To karbi. An gode. Yawwa naki ne kuma in kika shiga ki ce umma ina gaishe ta. Zan je kuma na dawo ki tsaya kuma ki yi tunani. Ki tsaya ki ci arziki. Na manta ban tambayi sunan malamin. Suna na Alhaji Dauda. Alhaji Dauda. Alhaji Dauda gidan kuɗi. Suna na kenan. Na sunan da nauyi. Na dinga ce maka Alhaji. Yawwa. Na gode. Yawwa ba komai. Sai na dawo. Allah ya dawo da kai. Yaushe zaka dawo? A'a ne kake samu damuwa. Kowane lokaci zaki iya gani na. Ko? To Allah ya dawo. Kawai da shiga kicin na gaishe su. Yawwa. Kicin na gaishe su. Yanzu dai wancan
wancan da kike ce kina da wanda kike so yanzu dai magana shi ta kauko? A tun da kace zan yi shawara ai zan yi shawara. To shi kenan na fahimce ki. Je ki. Ki ce ina gaishe su. Sa ji da kyau. Sa ji. Sa ji da kyau. Kai kuɗi masifa ne. Kuɗi bala'i ne. Kaji ba ina magana ta ɗaure fuskar nan tun. Wai ina ce sun kawai ta kalli kuɗi na wai. Na ce sun kai wannan kyau. Kaji tana kaɗa kuma. Ba ka gaya min sunanka ba. Kuɗi bala'i ne. Allah ka azurta mu. Kai kuɗi. Umma ki sauri ki fito. Ikon Allah. Yana. Abin ɗaki kike ne? Da nan. Ikon Allah. Ya na danki da wayannan masu gaya mutane magana. Wallahi wannan Alhaji Dauda ne ya faɗi ya bani. Allah yan nan. Ai da gaya miki. Yanzu za mu fada bargon sutura yan nan. Ai na ga alama kuma ya ce sai mun taɓa nema wai. Allah. Dama haka yake. Shi ba yaro ba, shi ba tsoho ba. Yan nan mun fada bargon sutura. To Allah ya kawo babanki shi ma a bashi nasa kasan. Da mun baki da ba jan baki, ba barbada wa yake? Kumatu. Shi kuma wannan Ashadu. Ito. Aniya ya aje a siyo anjima. Bari mai gida shi ma izo a bashi nasa kasan. Ye, amma kada bargon sutura yan nan. A'a ban zarma. Ye, Allah ya kare gida. Kiɗan hanga ki. Tun da nake so da ke. Ashe ba san abin haka yake ba. Amma abin da nake so da ke. Bakinki alaikum. Amma abin da nake so da kai. Yawwa sai ki ga a taɗi ana yi. Kar ka gaya wa Alhaji. Wa ni ɗin banza. In me zai kai ni in ga Alhaji. Ka gaya masa. A'a, ai ba za yi mai zazzaɓi daban mai shan kafunan daban ba. Yawa. Ai na san yana hanya. Nan a tafi. Kun shigo kenan. Tun da na ji ƙanshin Madina na ce mata kai kana hanya. Wallahi. Alhaji ina wani. Lafiya kalau na kai me nake ne gaggawan gaisuwa. Kai da zai taya mu. Alhaji bari mu ci. To ka je motar nan. Ka ce a wanke ta tun daga ciki gaba ɗaya habbut. An gama. Magada. Je ka fito. To shikenan. Na bar ku lafiya. Yawwa. Sai ka fito. Kai. Ya na ga gaba ɗaya kin ƙara kyau ne. Amma na ganki duk a rikice kamar an yi riga malam masallaci. Allah ya jiran ka kawai nake. Allah ya iko. Dab da ƙasa. Kaga Kuwait, yar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Mu je ciki. To Alhaji. Mu je ciki. Alhaji kenan. Dab da ƙasa. Yar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Mai gida? Sai ni ko? To, yawa, ai yau gari ba magana. Ikon Allah. Wallahi yau garin nan na gaya miki tun da na fita. Ki ga sammako da na yi fa? Na ga kayi samako sosai mai gida. Tun da na fita yadda ka san an kewaya min jaba. Subhanallahi. Masu dan ba mu dan kayan da muke dauka mu je mu sayar mu zo mu ba su kuɗin su mu zo mu dan yi bukatun gida to yau babu. Subhanallahi. Zai ki tashi idan da dan kanzo. Sai a dan san yadda za a yi da ni. To bari mai gida ina zuwa ba dai in shiga ɗakin nan. Bara in zo ina zuwa. To. Wannan abubuwa sun wa mutane tsamari rayuwa ta yi wa talaka tsada. Fi sabilillahi dan garin nan gahi ya zame mana jaraba. An tsayawa. Mai gida? Na? Ban ganki da roba ba. Da zance a bakina mai gida. To. Bismillahirrahmanirrahim. A dahin ko? Kaga. Wannan kuɗi dai. Alhaji Dauda ne izo fira gurin yan nan ibata wannan kuɗi. Yanzu ya kake gani game da kuɗin nan? Dahin ne? Ba na dahi ba ne. Na zance ne. Au. Wato kana nufin har yanzu kana kan bakanka? Na nan. Ikon Allah. Wallahi ina nan. Iye ba shakka. Yawwa. Ba ruwa na. Rana amai ba ni. Ikon Allah. Yawwa. Saboda na karanta miki matsalolin bawan Allah nan. Duk inda zan miki nuna ku akan hanyar ta dace. Miki fahimta. Ta haka ba ruwa na. Iye. Kin ga ma fadata. Zan je ko sa ido iya waje. To Allah ya bada sa'a. Awo. Hukuncin Allah kin ga bawan Allah nan. A'a mu na son kuɗi. Bawan Allah ka bi dare ka bi rana a baka ka siyar ka kawo amma kaga arzikin har gida amma bawan Allah nan iya gudunsa. A'a ni dai zan bayar.